danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Kada a manta, yau rana ce ta musamman, ranar 'yan jaridu ta duniya. A don haka za mu je ga rukunin bakinmu, ko kuma in ce baƙonmu, a inda yau za mu kasance tare da wani tsohon ɗan jarida kuma masani akan aikin jarida, inda za mu kasance tare da shi. Baƙon namu kuwa shine Malam Lawal Balarabe, wato BLZ, Balarabe Lawal Zaria, a gafarce ne. A don haka shine bakon namu a cikin wannan shiri, mu kasance tare da shi. Assalamu alaikum masu kallon sauraro, barkanmu da sake sauraro ku a cikin shirin namu na Bakan Gizo. Shirin da ke ilmantar da ku, yake faɗakar da ku, kuma yake nishaɗantar da ku. A yau shirin namu na musamman ne akan rana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ma 'yan jarida saboda muhimmancinsu da kuma ababe na ban mamaki da suke yi. To tare da ni yau muna tare da wani jigo a cikin 'yan jarida a ƙasar na Najeriya kuma da Afirka gabaki ɗaya. So baran bata muku lokaci ba, za ku ji sunansa kuma za ku ji abin da zai gaya mana mu ilimantu da shi. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Barka da zuwa. Ya barka ka dai. Ya masu kallon sauraro su ji sunan karanka dai. To alhamdulillah, sunana Balarabe Lawal Zaria, kuma tsohon ma'aikacin gidan rediyon jihar Kaduna ne da aka fi sani da KSMC, amma a halin yanzu na aiki ne da wato gidan talabijin na AIT. Yawwa, to kaga tunda na ce tsohon dan jarida dan ma'aikaci, to ma'ana na jima a ciki sosai, tabbas. To ranka daɗe, shirin namu yau zai magana ne akan muhimmancin ku na 'yan jarida. So gashi Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar yau, rana ne musamman na 'yan jarida na duniya. To ko za ka gaya mana menene muhimmancin wannan ranar a gare ku 'yan jarida? Babu shakka wannan rana, kamar yadda kai magana a kai muhimmancinta, to rana ce muhimmiya ga kowane ɗan jarida da ke aikin jarida a duniya baki ɗaya. Na farko za ka ga cewar kasancewar ɗaya daga cikin rassa na gwamnati, in ka cire shugaban kasa, ka cire majalisar dokoki, ka cire fannin shari'a, to na hudunsu jarida. Haka tsarin yake a duk duniya baki ɗaya. To ma'ana ɗan jarida yana da wani rawa da yake takawa muhimmi. Na farko dai, rawan da ɗan jarida yake takawa shine ya sanar da ƙasa abin da sama ke ciki. Ma'ana ɗan jarida zai faɗakar da al'umma irin aikace-aikacen gwamnatin tarayya ne, na jiha ne, na ƙananan hukumomi. Kaga rawan da yake takawa na ya haɗa hanci jama'a da ake wa shugabancin su fahimci abin da gwamnati ke ciki. Kaga rawa ɗaya kenan. Na biyu kuma yana ilmantar da sama, ma'ana su wa'annan kafofin gwamnatin na tarayya ne, na jiha ne, na ƙananan hukumomi, menene al'umman ƙasa ke muradi daga gare su, wani irin kuka ne da koke-koke suke da shi ga su gwamnatin nan. To kaga ya taka wani muhimmin rawa na haɗa hancin ci gaban wannan ƙasa. Sannan mu dawo mu duba wato ranar da aka keɓe wa 'yan jarida a duniya baki ɗaya, wanda United Nations ta keɓe wa 'yan jarida na wannan duniya da ke ciki. To in ka duba a da, aikin jarida ya karɓu, yana da karamci, yana da karsashi a idon mutane. To a hankali saboda watakila yawan da yanzu wasu 'yan jarida suke ciki, sai aka fara samun akasin haka. Ma'ana kafin ka ji dan ana yaƙi ko ana faɗa, ka ji an kashe ɗan jarida, wannan abu ko ba ƙaramin al'amari ba ne. Amma ko yanzu farautar shi ma ake yi.
a kashe shi. Kuma dalili kawai shine masu aikin jaridan sun yarda su bi ƙa'idodin aikin, sai yawanci sai suka rungumi aƙidar wani ɓangare. Ma'ana a nan shine idan misali ana rigima tsakanin hannun dama da hannun hagu, a matsayinka na ɗan jarida kamata ya yi ka zo ka binciki menene musabbabin me ya hassasa rigima tsakanin dama da hannun hagu, bayan kuma ba yadda za a yi su tafi daban-daban, dole sai tare. In kuma ɗaya bayi nan to ɗayan kusan a mace yake. To sai 'yan jarida wasu waɗanda ba su zurfafa cikin al'amarin ba, ko kuma suna da wasu, ko kuma rashin ƙwarewa, ko kuma lalaci wurin neman jawabai sosai, ka gane ko, da makamantansu, sai suka ba da zauren da ɗan jarida wani ya shigo ciki sai a ce ka ga makaryatan nan sun shigo. Kar ka kuskura a matsayinka na ɗan jarida ka zama kana tare da hagu. To in ba daman mai hagun za ta yi, to tsakiya ne, ka gani, sai ka tsaya tsakiya. Duk abin da za ka yi ka tabbatar da dama da hagun nan ba wanda zai zarge ka da cewar ka ƙi shi ka koma can. To ka ji dalilin da yasa aka samar da wannan rana, wanda za a rinka tunawa jama'a su fahimci muhimmancin wannan rana da irin rawan da 'yan jarida ke takawa, sannan kuma da tuna baya, in ji Bahaushe shine roƙo, a irin mutanenmu da suka salwanta a dalilin gudanar da aikinsu na aikin jarida. To kaga wannan rana ga mu 'yan jarida muhimmiya ce, ballantana kuma al'umma da muke wa aiki. To ranka daɗe, ko akwai wani kalubalen da 'yan jarida suke fuskanta gurin samun aiki? Kalubalen nan wato kusan matsalar tana tafiya ne a murɗe. Na farko kalubale da ɗan jarida zai fara samu a aikin jarida shine idan ya sa kwaɗayi, ma'ana ya ɗora cewar zai yi wannan aikin jarida ne domin ya samu kuɗi. Saboda ka tsaya ka duba ta babban mahaukaci duk duniya ka nuna min ɗan jarida ɗaya da ke da arziki na a zo a gani. Ka manta da ƙasarmu ko jihanmu, duk duniya ka nuna min ɗan jarida ɗaya da ya fice da arziki. Saboda shi in dai kana son arziki to kar ka shiga aikin jarida. To ƙalubale babba shine ɗan jarida ya shiga aikin jarida da tunanin zai yi kuɗi, to ba zai yi ba. In bai mai da hankali ba sai ya koma wato maula a fakaice, sai ta maula a makaifa. Ka gani? Ranka daɗe ban gane ba. Yawwa. Kamar to aikin jarida ba kuɗi, ai ranka daɗe ka ba wasu tsoro su ce ba za su yi ba. A'a, to amma ba gashi ai muna cin abinci. Kai ce za ka tara kuɗi kai dukiya yadda wancan ya yi, wanda 'yan wancan sana'a suke yi, ka gani kan ma kai tunanin haka. Amma na rufin asiri kuma in ka haƙura da abin da yake zo maka, shi kenan lami lafiya, ciki lafiya baka lafiya. Wato shi ɗan jarida yana aiki saboda Allah. Yana aiki kusan tafiyarsa ɗaya da malami, ka gani. Sannan wani matsala guda ka gane shine rashin ƙwarewar aikin. Tun farko baka tsaya ka fahimci, ban ga yadda za a yi mutum ya fito
da masters ko phd a mass communication, ka gane ko, yana fitowa ka danka mai aiki ba, to wallahi sai an samu matsaloli nan da can. Amma in ya samu lokaci kai akalla ma shekara ɗaya, to da iliminsa da ƙwarewarsa da abin da yake faruwa ƙarara zai taimaka. Zan baka wani misali. Duk wanda ya karatun jarida, idan kana makaranta, al'amuran ko kuma abin da ake koya muku wani ba ma zai taɓa yiwa kai amfani da shi in kana aikin jaridan ba. Madalla. Yanzu misali, an zo an samu rikici tsakanin al'ummar ƙasar dama da al'ummar ƙasar hagu. An ce in ka zo ka faɗi gaskiya, ka faɗi abin da ka gani. To misali sai aka zo wannan faɗan, sai aka kashe al'ummar ƙasar hagu, al'ummar ƙasar dama ta kashe al'ummar ƙasar hagu mutum 5,000, gagawaki na lelabur duk na 5,000 gashi na. Yanzu dan Allah dan annabi akwai hikima da za ka yi ka zo ka nuna gawan nan 5,000 ko ka zo ka faɗi cewa gashi an kashe 5,000 a zauna lafiya? To amma ai kaga ka ki kai amfani da aikin da ya ce ka faɗi gaskiya. To kaga akwai ire-iren waɗannan. Sai in kana aikin za ka fahimce su. Sannan misali, ka kira kwamishinan kuɗi, za ka yi hira da shi, ku tattauna da shi. To ɗaya daga cikin abin da ya kamata ka fara yi shine ka fahimci shin menene aikin shi kwamishinan kuɗin nan, misali a jihar Kaduna. Sannan kuma menene ya shafi mu'amalar kuɗin wannan jiha, ina ake samu kuɗin, ta ina ake kashewa da shauransu. Ma'ana ka ilmantu a wannan fannin. In ba haka ba, in ka zo sai ya mai da kai sakarai in baka san ma abin da kake yi ba. Ka zo ka tambaye shi, an ce an baka biliyan 1, ma'aikatar jihar Kaduna misali, ko ma'aikatar jihar kaza ta kashe biliyan 1 amma ba a ga abin da aka yi ba. Sai ya zo ya ce maka to nuna mun shaida. Ka gani? Saboda haka to sai ko ka natsu, ka je ka tabbatar ga inda aka kashe kuɗin. Yana cewa nuna mun shaida, ya ka ɗauka gashi. In ka yadda nuna wa jama'a, to daga nan kaga sai firar ta canza.